David Bamukida. Hey, what you mean? Fito sarari yimin ta kunki kama da na dan mazari ya fadi problem girgiza nan ba dan sai dan mata karkada nan bare ba jigana please wani sabon take ne daga nan. Saba, wey don't know ya do ba. Na zo zango, kuchaka ba.